Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a masu sauraro da kallo barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani ga mu a unguwar Ɗorayi Ciranci, unguwar da aka kashe mace da 'ya'yanta guda 6 a jihar Kano. Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin abin ya munanta. Kamar yadda kuke gani ga mu yanzu muna tafiya zuwa gidan da shi wannan abin ya faru. Ku bibiye mu domin jin yadda ta kaya da kuma ya aka yi wa'innan abubuwa suka faru da wannan mutane. Saboda haka idan wannan ne zuwanku na farko ku yi mana subscribe ku danna ƙararrawa domin samun ci gaban abin da ya faru a wannan unguwa. Allah ya kyauta, Allah ya ji ƙan musulmi. Kamar yadda kuke kallo wannan shine gidan da aka kashe mace da 'ya'yanta guda 6 kisa na wulaƙanci, kisan gilla, yayin da aka faffasa musu kawunansu aka caccaka musu wasu abubuwa a sassan jikinsu. Wannan da kuke gani su ne gawawwakin da ake wucewa da su, gawawwakin yaran da aka kashe tare da matar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙoƙari wajen kamo waɗannan mutane da ake zargi mutum 3, a ciki ma ɗaya ya kasance ɗan uwan wannan mata ne, amma haka ya cire imani da shi da abokanan aikinsa mutum 2 suka zo suka yi ma wannan mata kisan gilla tare da 'ya'yanta. Jariri ƙarami guda ɗaya suka jefa shi a cikin rijiya bayan sun kashe shi. La ilaha illallah jama'a, wannan abu da yake faruwa malamai sun fito suna ta maganganu, suna magana da gwamnati, suna gaya wa gwamnati lallai ta ɗaura hukunci mai tsanani akan waɗannan mutane domin kar a bar maganar ta tafi kamar yadda maganganun da suka wuce a baya suka tafi. Maganar wanda ya kashe yarinya Hanifa da kuma matar da ta kashe mijinta a unguwar Hotoro. Tabbas jama'a wannan kes ɗin za mu ci gaba da bibiyar shi, kuma ku bibiye mu domin za mu kawo muku duk abin da ya faru a kai kamar yadda malamai suke faɗa. Bari ku ji ta bakinsu. Duk wanda aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan, aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi. Duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa. Duk jinkirin da zai na minti ɗaya bai sa hannu an kashe waɗanda suka kashe mutane ba, wallahi alhakin shi Allah zai kama ranar alkiyama, domin shi kaɗai ya rage azartar da hukuncin. To ba a yi. Za ka je ka tarar da NCC condemn ga su nan tili, waɗanda kuma na gaskiya ne, ba wai sharri aka yi musu ba, ba kage aka yi musu ba, ba laƙa musu aka yi ba, sun yi sun yadda sun yi. Ina wanda ya kashe wata yarinya ya firamare ya sa ta a buhu, har yanzu fa ba a yi masa komai ba. Ina wacce ta yanka mijinta, har kuskure aka ce ma wai aka ce da shugaban ƙasa ya yafe mata, sai da jama'a suka yi ca aka ce wai ba ita ake nufi ba. Malam ya rayuka za su zama haka. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Waɗanda suke kashe mana 'ya'ya, suke kashe mana mata, suke lalata mana tarbiyya, masu shigowa da ƙwaya suke ba matasa mu, domin gaskiya mutum a cikin hankalinsa ba zai yanka yaro ba, ba zai yanka mata aure tana zaman aure a ɗakin mijinta ba. Dole sai an yi shaye-shaye, sai an sha ƙwaya, sai an sha ta an bugu, duk wani rashin mutunci da za a yi sai an sha ƙwaya. So da haka wannan abin takaici ne, mu taya alhini wa wannan miji, mu nuna damuwanmu ga wannan abin da ya faru ga wannan miji, mu kuma nuna tausayinmu ga abin da ya faru ga wannan iyali. Mu ma muna da iyali, kana da mata, ba ka so ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka ita. Kana da 'ya'ya, ba ka son ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka su. To tunda an kashe matar ɗan uwanka, an kashe 'ya'yan ɗan uwanka, to ka nuna damuwa aƙalla, ka kuma yi addu'a. Ba ka san irin yanayin da wannan bawan Allah ya shiga ba. Ka yi addu'a gare su, Allah ya karɓi shahadarsu. Haka wannan abu ne mummuna, kuma ya kamata samari matasa ku yi takatsantsan da zubar da jini, ku yi takatsantsan da kisan kai. Duk wanda ya kashe wani ba zai iya biyan jinin ba, za ka ƙare rayuwarka ne baka da albarka. Sannan kar ka manta 'ya'yansa sun san ka kashe shi, 'yan uwansa sun san ka kashe shi. Sannan kuma wannan dalili ne na rugucewa da lalacewar al'umma.
dalili ne na rashin cin nasarar ita kanta gwamnati da sakaci da rashin ɗaukan mataki. Na gaya muku, na maimaita muku, matukar aka bar waɗannan yara suna wannan abin da suke yi, to nan gaba ba wanda ya isa ya hau titi ya tafiya. Za su kashe wanda suka ga dama a titi, za su bi mutum har gida su allaka shi, ko ba abin da za a yi. Daga baya kuma mutanen gari za su yunkura su riƙe makami duk inda aka san wani ɗan daba ko wani ɗan kalare ko ɗan wani abu, da shi da iyayensa duk sai an halakar da su. To kaga abin da ba a so zai faru. Ai ba wai fin ƙarfin mutane suka yi ba, ai mutane suna bin doka da oda ne, ai mutane suna jin tsoron Allah ne. Amma in abin yayi yawa su ga ana halakar musu da 'ya'ya, to za su juyo ne su ma su ɗau mataki, kowa ma ya riƙe makami a titi kenan. Kaga abu ya lalace, ya zama gwamnati kamar babu ita kenan a jiha. Muna fatan gwamnati za ta gyara wannan da gaggawa, kuma a nuna wa al'umma cewa an yi abin da ba daidai ba, kuma a ba su hakuri, kuma za a ɗau mataki. Allah shirye da mu. Ko